Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na dan wuni cikin sabgogi a daren nan na zauna sai na ga tambayoyi na yan uwa da dama ta kafofi da yawa, wasu hatta ta hannun iyalai da aminai na akan tambaya akan matsayin yin azumin arafa ranar asabar. Duk da ban san babban dalilin da yasa tambayoyin suka yi yawa ba, amma abin da na sani shine mai iya yiwa ne mun ci karo da maganganun malamai da wasu suke iya ga idan azumi na nafila ya faɗo ran asabar ba za a yi ba, wasu na ga za a iya yi. Magana mafi inganci shine yana halatta a yi azumin arfa ranar asabar idan ya cika wasu sharuɗa ko kuma azumin nafila. Ga 'yan uwa da suke da fahimtar ba za a iya yi ba, Allah ya saka musu da alkhairi, mafiya yawa sun dogara da hadisi ne riwaya na Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alai da Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai ya inganta cikin Irwaul Khalil, hadisi na 960 da ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tasumu yawmas sabti illa fi maftaradallahu alaikum, da cewa kada ku yi azumi ranar asabar sai dai cikin abin da Allah ta'ala ya wajabta muku. Ga waɗanda suke ga yin azumi asabar na nafila yana iya zama makaruhi idan an keɓance asabar kadai ba a hada da wata rana ba, akwai Imam Ibn Qudama rahmatullahi alaihi cikin Al-Mughni a mujalladi na 3 shafi na 52 yana cewa yukrahu ifradu yawmi sabti bisiyam, an karhanta keɓantar da ranar asabar kadai da yin azumin nafila. A nan sai ce keɓantar da ita. Malamai da yawa suna ga idan azumi kamar na arafa ya faɗo ranar asabar ana iya yinsa ta ɓangarori guda biyu. A fuska ta farko shine mutum ya azumci asabar juma'a sai ya yi asabar. Akwai hadisai masu ƙarfi biyu da ke goyon bayan wannan. Hadisi na farko riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 1985, wanda manzon Allah tsira da aminci sun tabbata gare shi ke cewa la tasumu yawmal jumu'a illa ma'a yawm qablahu aw ba'dahu, shine kada ku yi azumi ranar juma'a kadai, sai dai ku azumci juma'a da kwana ɗaya kafin juma'a ko juma'a da kwana ɗaya bayanta. Kenan mutum in zai yi juma'a sai asabar alhamis da juma'a, ko kuma yayi juma'a da asabar. Kaga wanda ya azumin juma'a da asabar ai ya azumci asabar, kuma hadisi ne a cikin Bukhari. Akwai hadisi na biyu shi ma yana Bukhari, hadisi na 1986 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya shigo kan iyalinsa Juwairiya bintul Harith radiyallahu anha, sai samu tana yin azumi ranar Juma'a, sai yake tambayanta wahiya sa'ima, yana cewa hal sumti ams, jiya kin yi azumi? Sai ta ce la, iya nufin alhamis kenan gabanin yau ke, sai ta ce la. Sai ce atasumina gadan, shin kina son ki azumin gobe wato juma'a da asabar? Sai ta ce la. Sai ce fa aftiri, to ki aje azumin. A nan kenan inda ta yi juma'a da asabar zai bata ikon ta yi, amma abin da ya hana da shine keɓantar da juma'a, amma inda an yi juma'a da asabar ya halatta. Da haka fuskan farko na malamai suka ce idan azumi na arfa ya faɗo kamar ranar asabar to son samu mu azumci juma'a sai mu azumci asabar. Fatawa ta biyu ita ce fatawa kamar ta babban malamin fiqihu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin rahmatullahi alai cikin littafin sa na Majmu'ul Fatawa wa Rasail a cikin juz'i na 20 shafi na 57 yana cewa akwai azumin asabar da suka halatta a yace na farko idan Ramadan ne za a yi shi kamar azumin wajibi, na biyu yace idan ya shigo cikin ayyamul bid kwanakin farin wata za a yi, na uku yace idan ya faɗo kamar ranar arafa ko ranar ashura yace za a azumce shi li'annaha ayyam mashru'a, don waɗannan kwanakin ya tabbata a nassi ana iya yin azumi na nafila a ciki, shine kamar ranar arfa ranar ashura. Haka sai ce idan azumin arafa ya faɗo ranar asabar za a azumce shi. Azumin da aka hana yi ranar arfa a ranar asabar shine kawai mutum ya tashi a dare ya ce bari na yi sahur yau juma'a, gobe da safe in tashi da azumin nafila, babu dalili ya ce wannan an hana idan hadisin ya inganta in ji shi. Amma in na arfa ne ba abin da zai hana azumce shi. Yace ko da azumin annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya sumu yau wa yuftir yau, ya yi azumi yau gobe ya huta jibi ya gata ya huta, ya ce ai wata zai faru asabar kuma ana yin sa. Me ya ce saboda azumi ne mashru. Don haka idan azumi mashru ne a cikin juz'i na 20 shafi na 57 a cikin Majmu'ul Fatawa ce za a iya yi. Wannan azumi iya da albarka. Mu duba hadisi na Imam Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 1162 riwayan Abu Qatada radiyallahu an, da fiyayyen halitta ke cewa yukaffiru sanal madiya wal baqiya, wannan azumi yana kankara zunuban shekara biyu, shekarar da ta wuce da kuma shekara mai wanzuwa, saboda albaqiya aka ce. So da haka kusan zunuban kwana 700 ake yafe mutum tsakaninsa da Allah.
ni da ku Allah ta'ala ya yafe mana zurbanmu, ya ba mu dacewa da wannan kwanaki masu albarka guda 10 na farkon Zulhijja, ya ba mu ikon yin azumin arfa, ya karbi addu'o'inmu, kuma muna baran addu'a hadin yan uwa da mu da iyalanmu da iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gama mu da rahamarsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.